Jerin jarumai mata guda 10 mafi kuɗi a Kannywood. Ta 10 muna da Hafsa Idris Barauniya, jaruma ce wacce kuɗinta ya kai dala 50,000. Ta 9 muna da Maryam Boot wanda kuɗinta ya kai dala 100,000. Ta 8 muna da Aisha Aliyu Tsamiya wacce kuɗinta ya kai dala 180,000. Ta 7 muna da Fati Washa wacce kuɗinta ya kai dala 70,000. Ta 6 muna da Mansura Isa wacce kuɗinta ya kai dala 200,000. Sai ta 5 muna da Jamila na Gudu wacce ita ma kuɗinta ya kai dala 200,000. Sai ta 4 muna da Halima Ateti wacce kuɗinta ya kai dala 180,000 zuwa dala 300,000. Sai ta 3 muna da Nafisa Abdullahi wacce kuɗinta ya kai dala 217,000. Sai ta 2 muna da Hadiza Aliyu Gabon wacce kuɗinta ya kai dala 250,000 zuwa dala 300,000. Sai ta 1 jaruma Rahama Sadau wacce kuɗinta ya haura dala 300,000.